Masana'antar Kannywood ta ci gaba da ɗaukar ƙura. A wannan sati za mu kawo muku labari abin da ya faru a Kannywood tsakanin mawaƙi Deezell da 'yar wasan Hausa Maryam. Kanin fetur waye jalikin kanin fetur Allah tona asirin kanin fetur ashe da kudinta ake shagali ashe da kudinta ake budiri Maryam ta fasa bai ashe da kudinta aka je Dubai a da suna soyayya ne garin canza kaya sai ya dauke ta what brother me ka fahimta wai sai ya ci kudinta Abu ne da kowa ya sani, a da can baya Deezell da Maryam sun yi soyayya. A nan ne ake zargin inda ya samu dama ya naɗi wani fefe a lokacin da take wanka. dauke ta what brother me ka fahimta wai sai ya ci kudinta Aradi ya ci mutuncinta kanin fetur waye jalikin kanin fetur To bari mu kawo muku batun da ita Maryam ta wallafa a shafinta na Instagram. A harshen Turanci a rubuce, amma za mu fassara shi zuwa harshen Hausa. Ya cewa kamar haka. Ina sane da bidiyon da yake yawo a kafafen sadarwa, wanda aka fitar da shi ta kafafen sadarwa da dama kuma dubunnan jama'a suka kalla. Da fari ban so in ce komai ba har sai jami'ai sun gama gudanar da bincike. Batu na baya-bayan nan na wani mai suna Ibrahim Ahmadu Fa'i wato Deezell ya tunzura ni har ya kasance dole sai na ce wani abu. A matsayina na mace kuma jarumar fim ɗin Hausa, bai kamata in bar wannan batu ba haka kuram. A wannan batun ɗin dai, shi Ibrahim Ahmadu Fa'i wanda aka fi sani da Deezell a lokuta da yawa ya yi barazanar sakin wannan bidiyo in ban ba shi kuɗi. A matsayina na mace jaruma sannan kuma abin koyi ga dubunnan mutane, na iya ƙoƙarin da zan yi don kare mutunci na, amma kuma daga baya bidiyon da aka ɗauka shekara 3 baya ya zo ya bayyana. A yanayi irin wannan ya kamata a ce mutum ya nutsu ya duba sannan ya san abin da zai faɗa. Kuma da gaske ne Deezell saurayina ne a da, tsohon saurayina ne, kuma shi ne ya ɗau wannan bidiyon ba tare da sani na ba. Ina tare da jami'ai a yanzu waɗanda za su zartar da hukunci akan koma wane ne ya saki wannan bidiyon. To mai sauraro, wannan daga Arewa Zone kenan. Sai a tara da mu a nan gaba kaɗan inda zuwan wani bidiyon da zai bayani akan wannan ƙura da ta taso a Kannywood. Kada ku manta danna subscribe ga Arewa Zone. Kar ku manta dai da suburbuɗe subscribe a nan.